سعيد. Let's enjoy this happy day. عيد مبارك. Come on, let's celebrate. Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sallah. Yau ga mu a ɗaya daga cikin wuraren tarihi na duniya, wato Taj Mahal. Shin ko kun san cewa an gina Taj Mahal a matsayin wata babbar alamar soyayya? Sarki Shah Jahan, wato sarkin daular Mughal, shine ya gina wannan domin tunawa da matarsa Mumtaz Mahal saboda so da ƙaunar da yake mata. Nan da kuke gani dubban masallata ne suka zo domin halartar sallar Idi. Mutane da yawa idan suka ga ginin Taj Mahal sai su yi tunanin cewa masallaci ne, sai dai kash. Asalin ginin Taj Mahal kabarin matar sarki Shah Jahan ne, wanda shi ma sarkin bayan mutuwarsa aka binne shi a wurin. Sai dai a gefen hagun ginin Taj Mahal ɗin akwai masallaci da ake gabatar da ibadu a ciki. Wannan shine asalin ginin Taj Mahal. Ku zo mu je domin mu ga meye a ciki. Nan kuma bayan mun anshi tikitin shiga wurin, sai aka ba mu abin da za mu sa takalmanmu domin kada a taka wurin da dauɗa takalma. Za ku ga kowa a wurin yana saye da makamancin irin wannan abun. Nan ga munan za mu shiga wurin. أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجد. Nan da kuke gani mun hau ginin Taj Mahal ɗin ne. Wannan ƙofar da kuke gani ita ce asalin ƙofar Taj Mahal. A ciki kuma sun hana a ɗauki bidiyo ko kuma sauti. Duk da hana bidiyon da suka yi, sai da na ce to anya dai bari na ɗan ɗauko muku ko yaya ne dai ku ga yadda cikin Taj Mahal yake. Nan da kuke gani shine asalin yadda cikin yake. Nan wurin hanyar shiga ne. Wannan shine kabarin sarki Shah Jahan da matarsa wanda ya gina Taj Mahal. Nan kuma ga muna ƙara zagayawa cikin ginin na Taj Mahal ɗin. Wayannan turawan da kuke gani sun yi takakkiya daga Amerika don kawai su zo su ga Taj Mahal. Nan fa naga kowa na fita ta waje ana masa bidiyo ta wannan kusayin, na ce ni ma ba za a bar ni a baya ba. Nan kuma mun fito daga cikin ginin ta baya inda maziyarta ke shan iska. Wayannan filoli da kuke gani guda 4 ne a kowane gefe na ginin domin ƙara wa ginin ƙarko. Haka zalika kamar dai Qutb Minar, shi ma wannan gini na Taj Mahal an ƙawata jikinsa da ayoyin Alƙur'ani. Wannan gini na Taj Mahal aƙalla lebarori mutum 22,000 ne suka yi tarayya a wurin gina wannan ƙayataccen gini. Wannan ginin an soma gina shi ne a shekarar 1632, sai dai ba a samu kammala shi ba sai shekarar 1653. Taj Mahal yana cikin jerin abubuwa 7 a duniya na ban mamaki, kuma yana jan hankalin miliyoyin masu bude ido daga sassa daban-daban na duniya. Nan fa na ce ma kyamaraman ɗina yau take sallah, ni ma a cire min aiki. Bayan ya gama yin sai muka yi hotuna tare da 'yan uwa da abokan arziki. أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء.